To insha Allahu wani maganin naƙuda na mata, akwai wanda za ka ga musamman mutanenmu na ƙauye karkara, wanda za ka ga babu asibiti, babu wajejen da za a ce in mace za ta haihu an kai ta da wuri ta samu taimako na gaggawa. To za ka ga musamman a karkara muna da ƙarancin wannan gurare na kula da lafiya sosai. Insha Allahu wannan hanya ce da za a iya taimakawa mace lokacin da take fama da wannan al'amari na naƙuda kenan. To insha Allahu idan aka ga mace tana fama da wannan, zai yiwu ko matarka ko matar ɗan uwanka ko kuma dai ko ma dai a kusa ko a nesa, amma kuma Allah ya sa ana da damar da za a iya taimakawa akan wannan lalura. To insha Allahu ga shi nan mun bayar saboda Allah. Idan ya zamana mace tana cikin wannan yanayin, to a gaggauce za a zo a samu allo a rubuta wannan ayar summa sabila yassara. Wannan ayar da kuke gani, to insha Allahu ita ce ake rubuta ta a ƙafa 41, ƙafa 41 za a rubuta ta. Kuma sannan wannan insha Allahu indai mace za ta iya yi kafin in ta lura tana da wannan ta lura abun kamar haihuwar ta matso, al'ada za ta iya kai naƙuda za ta iya kama ta a kowane lokaci. To insha Allahu za ta iya sawa a riƙa mata wannan rubutun lokaci bayan lokaci, tana shan wannan rubutu in Allah ya yarda. In dai ya kasance aka rubuta wa mace a lokacin da take naƙuda, to in Allah ya yarda da rubutun da komai insha Allahu da shanta da komai ba za a ɗauki lokaci ba in Allah ya yarda za ta haihu cikin lokaci kuma da ƙoshin lafiya. Lallai a daure a riƙe wannan sirri, kuma duk lokacin da aka buƙaci aka ga ana da buƙatar taimako a yi ƙoƙari a aikata shi wannan insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.